yana daga cikin cikar imani imanin mutum ya kasance mai yadda da kaddara da zamu yadda da Allah shine mai kaddara abinda ya so kuma a lokacin da ya so da wani abun bakin ciki idan ya same mu da ba zamu ce wani ne ya mana babu wanda ya ise ya yi maka abinda Allah bai kaddara shi akan ka ba Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu yace wata rana na kasance a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yace da ni ya kai yaro zan sanar da kai wani abu lalle ka kiyaye Allah shi kuma Allah zai kiyaye ka ka kiyaye Allah sai ka same shi kusa da kai idan za ku yi roko ku roki ubangiji idan za ku nemi taimakon ubangiji da a ce mutanen duniya za su taru wajen cutar da kai to ba za su iya ba har sai abinda Allah subhanahu wataala ya kaddara shi a gare ka dan haka mutane bai kamata duk wani abin da ya same mu mu ce wani ne ya sa mana hannu ko kuma wani ne ya sa hakan ya faru ba mu kasance masu duk abin da ya faru da mu zamu yadda da cewa sharri ne ko alkhairi ne daga Allah subhanahu wataala bisalamu